Assalamu alaikum yan samari, ina kwanan ku kuje. Na kawo talla gare ku, wai shin nace ko za ku saya? Yan mata menene cikin botikin gada za mu saya? Sufe mu gani yan mata sai fa da daɗi za mu saya. Gashi na sauke naira 20 ne kofin dan gwada-gwab. To su kawo mana dan gwada-gwab, yin wata samun gilugo. Gogo, dan gwada-gwab, gogo, dan gwada-gwab. Dan ne gare ni dan gwada-gwab, wallahi ya fito daga shi. Ke ki bar wannan zance, anya kin san zaki na ƙahi. Ya kware ko na san shi yasa na ce gara dan gwada-gwab. Gwagwab, dan gwada-gwab, gwagwab, dan gwada-gwab. Ni kan wake da shinkafa ya fiye mini dan gwada-gwab. Sadi salad da tumatir malam wane dan gwada-gwab. Kuni a gani na dan wake ya fi mana dan gwada-gwab. Saman ja ko mankuli kin ga wane dan gwada-gwab. Duni ko burabus ko da mai ya fi kwanan dan gwada-gwab. Daɗin ya kai daɗi a rada har yara da ɗahi. Doni kuma ƙara kuban kosai da kuban wani dan gwada-gwab. Bale ma ka dan wallahi a yaji ya wuce dan gwada-gwab. Gogo, dan gwada-gwab, gogo, dan gwada-gwab. Ni kuma da kuɗi na tun da kuna kushe mini dan gwada-gwab. Aba yan mata, Wai yau ciki na dan gwada-gwab. Bari ma dai na kewaya na je na juye dan gwada-gwab. Wallahi baka isa ba, ka ban kuɗi ko ka siya. Yau malam dan sanda ka gana ji daɗi ma da ka zo. Tunda su mugaye ne kuma zalunci suka sa a gaba. Baiwar Allah fyaɗe suka yi maki, A'a, kuɗinki suka kwace, a'a, dukanki suka yi. a'a. To faɗa mini yarinya dalilin rike masa riga. Sun sha mini dan gwada-gwab kuma sun hana ni kuɗi na tafi. Subhanallahi yarinya mene dan gwada-gwab. Gashi nan ko za ka saya. Sun ce mini ba daɗi bayan sun sha dan gwada-gwab. Kuma na san karya ne dan karga su bani kuɗi na tafi. Kai da daɗi dan gwada-gwab, Allah da daɗi dan gwada-gwab. Ni dai ko burmo ne, da kiban wani dan gwada-gwab, kwari kiban naira 50. Duka ma a cikin aiki ne dan sanda ya kama kare. Yanzu za ku wuce mu tafi caji ofis in sanya kwasar. Yawa yau ta ina mama farauci wai ya kama gada. kai haba ne yalla bai, a radu wasa ne